shi yasa yarinya ki rika feeling kina ganin keke wata ce kina jiji da kai a taba ki babu ko aya dai akan ki wallahi kin fado shi yasa kullun abin da nake gaya ma ƴan matan mu kyau ba shi bane kyau ba shi bane ki nemi ilimi shine zai zama ado a gare ki duk yadda take da ilimi wallahi ba ta da muni duk yadda take da ilimi ba ta da muni shi yasa yanzu ma mazan da suka san abin da suke yi ba su auren jahilan mata yanzu ken bai daukar su da ne sai ki ga maza sun fi so su